da ba tsayawa. A yami guda mai gidana ga wani komai ka ba mu baiwa. Da sa haske mu dinga bege cikin kaunar ka ba tsayawa. Domin ka annabi dan zatin Allah Ubangiji na. Assalatu alaika sibgatullah, assalamu alaika rahmatullah, wa salamu alaika saifullah. Halifa ne yake ta bege gaban madadin ka annabi na. Wani yau mi fita wuka tsamani, zaɓin ƙauna tana na tsani, daɗin bege yana rike ni. Salawatullah ya annabi mai kyawun saje ka kama kaina. Anan ne za na sanya aya, aya Allahu rabbu